abin da yake faruwa da almajirai a Kaduna cewa gwamnatin Kaduna ta tura sojoji da jami'an tsaro sun je sun kwashi almajiran Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu anhu a gida suna kwanci abin mamakin abin tausayi a ciki abin kuma kunya shine mutanen jihar Kaduna sun zabi gwamnati don ta shiga dajin birnin Gwari ne ta kwaso musu yan kidnapping masu sace su anya ba ta shiga gidajen mutane ta dubo almajan da basu da makamai ba ta shiga dajin birnin Gwari in jarumar gwamnati ce ta kwaso yan kidnapping ko kuma dajin hanyar Kaduna ta kwaso yan kidnapping da masu sata mutane da masu banditry idan ta debo su shine za a tafa mata lalle tai goninta amma ta je ta samu almajirai bayan Allah suna bacci 12 na dare da motoci a kwaso su dan an tabbata cewa masu son zaman lafiya ne tunda yan ta'addan kai suna daji suna jiran gwamnati ta je bata kuma ji bari yanzu yan ta'addan gasken kam suna dajin birnin Gwari masu tada hankali kuma su suke cewa mutane Kaduna to a ƙwariya ba almajirai ba ba mutumin Kaduna da ya ce wa almajirai sun takura shi a jiya kwaso masa su an dame shi a'a abinda ake expecting da gwamnati ta kawo aminci da zaman lafiya a dajin birnin Gwari in dai jaruma ce wayannan motocin da suka je wajen mota 30 suka kwashi almajirai suka yi tawa musu tear gas dajin birnin Gwari ke jiran su ba gidan shehi ba ba gidan shehi da rubuci ke jiran su ba dajin birnin Gwari ke jiran su shi su shiga amma ba su yi jarunta da irin wannan makamai da tear gas su je dajin birnin Gwari sai suka je wajen miskinan almajirai da ba su da ko bulala ba su da ko itace a hannu suka je suka kwaso su a'a da suke ja sun je sun yi rescue yara wai sun yi rescue yara guda kaza daga wuraren da bai kamata su zauna ba saboda bai dace da protocol na COVID-19 ba kuma makarantun da ba yadda bude ba suna almajiranci a'a Chibok girls ake so ku je ku debo ku kwato yaran Chibok za aka saci su ake so ku yi rescue ba waɗannan ba waɗannan ai ba bata suka yi iyayen su san inda suke amma na Chibok har yanzu ba san inda suke ba san inda suke ba wannan jarunta muke so ku nuna mu tafa muku mu ce kun yi kokari Allah ya saka muku da alheri gobe ma za mu sake zaben ku har shugaban kasa ma in kuna so mu zabe ku yi da haka da Allah gwamnati ya kamata kar ta rika mai da mutane su zama kaman duk wanda yake so ya zauna lafiya a kasar nan to ya gagari gwamnati shine zaman lafiyar shi waɗanda suka gagari gwamnatin ga su suna daji suna binda su ga dama kuma ba a musu komai ba har yanzu ba kamo su ba sai miskine masu karatun Qur'ani wanda kowa ya san tarihin Qur'ani a kasar nan wannan almajiran fa yadda kowa yake da yancin yawo a Najeriya suna da yanci a ina gwamnatin ga don ta samu daman cewa da datsa musu fundamental human rights din su na freedom of movement to any part of the country don me za a ce su bus su zauna inda suka ga dama ba ba su je inda suka ga dama sai da kama su a mai da su kauyukan iyayen su saboda laifin su Qur'ani suke karantawa to wannan me ya jawo haka tsakani da Allah da Annabi duk wanda aka san cewa yana son zaman lafiya shi ake farma wannan ba zai taimaka wa zaman lafiya ba a ce an ji an kwashe 'yan makaranta suna cikin gida har ɗakunan mata an shiga wannan ba zai haifar da zaman lafiya kowa san maulana shi tarbiyyan da yake ba mu tarbiyyan zaman lafiya ne banda zanga-zanga banda tashin hankali banda wannan kullum maganar sa kenan kuma ba yana gaya mana wannan don tsoro ba ne ba tsoro ba ne a'a abin da ya kamata ne duk shugaba ya yi saboda zaman lafiyan nan bai da farashi ba ana idan su shugabannin ba ana idan zaman lafiyan ya fi shugabannin tsada ya fi ma 'yan kasan tsada zaman lafiya ya fi kowa tsada to kamata yayi a ce kuma gwamnati ta kiyaye ba don komai ba saboda gudun cewa idan har 'yan kasa suka fanci wannan shine yaren gwamnati tana nuna karfi da kwazo ne kawai kan miskinan da basu da makami duk wanda suka dau makami ko sun gagara ba yadda ta iya da su amma duk wanda ya zauna lafiya ya mata biya shi ake tattakewa a nuna karfin hukuma a kansa wannan ba zai haifar da dami ido ba gaskiya ya kamata
gwamnatoci su kiyaye waɗannan kar du'a ibi al'umman ƙasa kai su bango ana ta sace mutane shi ya dami jama'a wanda suke sace sun nan a Hana a Zamfara ne a Sokoto ne a Katsina a dajin birnin Gwari ba a gama da matsalan dajin birnin Gwari ba me ya kawo matsala gidan shaudar rubuci abinda duk jama'a ke roko a hutar da su daga sata mutane a birnin Gwari wayannan sojojin da aka tsaya wai tax force ko menene dajin birnin Gwari ake jiran su har yau ba su shiga ba saboda matsorata ne amma kuma sun je gidan shaudar rubuci saboda sun san ba ma rike makami a wurin mu wannan abinda da ya kamata yake ne to da Allah da annabi a nima mana zaman lafiya a Najeriya wallahi muna son Najeriya muna son ta zama lafiyar dunkulalliyar kasa Najeriya tafi kowa tsada tafi kowani gwamna tsada ba gwamnan da yake Najeriya tsada duk gwamna ana sa masa hotunan gwamnoni a ofishin sa ne dan a tuna mar shi ma zai sauka ba gwamnan da ya shiga office a Najeriya bai ga hotunan gwamnoni da suka zo kafin shi ba wannan hotunan ba an sa masa dan kwalliya bane tunatar da shi ake yi yadda suka sauka kai ma kana kan hanya za zo a rate hoton ka lai duk shugaban kasa an yawo shi ma zai ga hotuna saboda a nuna masa haka to ya kamata shugabanni su fahimci haka cewa zaman lafiyar nan yafi komai tsada don Allah in akwai gyara a harkan almajiranci dukkan musulmi ne amin da gwamnonin da suke tura ji a kwashe mana almajiran da mu din duk musulmai ne to a zauna mana a tattauna matsalan a gyara ta in gyaran ake nema da gaske baka da iko kai ka tauye mutum haƙƙinsa na dan ƙasa kawai kace saboda gwamnonin arewa sun zauna sun yanke shawara gwamnonin arewa ba su suka dace mu ba zaben su muka yi takara suka yi muka zabe su ba iyayen gidin mu bane ban tana cewa sun zauna sun yanke shawara a'a za su yanke shawara abinda zai mana amfani ne zaben su muka yi kuma ba su da iko su ce wani dan Najeriya haƙƙinsa na zama dan Najeriya haƙƙinsa na dan ƙasa ba su da ikon haka kawai abinda suke da iko shine su tabbatar an bi doka da oda wannan kuma dokar in dai ya karo da dokan constitution na Najeriya cewa duk dokar da ta yi karo da constitution to za ta zama repugnant to the extent of its repugnancy to the constitution of the Federal Republic of Nigeria duk dokar da ta yi karo da constitution na Najeriya to za ta zama ba ta wato ta zama duk dokar da ta zama abin nan null and void ta zama ba ta da amfani matakan ta yi karo da constitution gwargwade da ta yi karo da constitution to tunda constitution ya ba kowane dan ƙasa yancin yawo da zama da Allah su ma almajirai 'yan Najeriya ne a tabbatar musu da wannan yancin nasu a dawo musu inda gyara a ciki a kira stakeholders masu makarantun almajiran nan a zauna da su a faɗi irin gyaran da ake so a gabatar a yi shawarwari a gyara ba a hana ba a gyara amma ce an rufe su sai dukkan mu dole mu tafi boko zalla ba mu haddaci a cikin mu da gaba a daina samun madda ta Qur'ani wallahi ba zai yi ba yau ko waka muke so mu haddace muna da yancin mu haddace waka ga mun so haddace wakoki ma ba na su ba sai mu so haddace Qur'ani to da Allah a rika kiya duk abin da aka san zai tada hankali Allah ka zaunar da Najeriya lafiya Allah ka kiya kowani tashi hankali a Kaduna ne ko a Kano ko a ina ne Allah ka yaye mana masifan da muke ciki amma lalle lalle a sani almajiri ma dan Najeriya ne kuma baya jira wai wani dan boko ya ga masa meye haƙƙinsa shi matsalan yan boko a Najeriya shine sun dauka cewa duk wanda bai boko ma hukunci ne bai san ciwon kansa ba wai ciwon kansa ma sai dan boko ya zo ya ga masa shi dan boko wa almajirin nasara ne nasara shi kuma mu kuma sauran jama'a kuma su saurara dan boko shi zai gaya musu meye ma mushkilar su sannan ya nema musu magani ka zo ka kwashe yara a cikin gidaje kuma ka ce ka rescue din su ne ina magana rescue a nan wurin waɗanda suke dajin birnin Gwari su ya kamata a je a rescue wanda aka yi kidnapping da sauran da za su suka a kuma kamo waɗanda suka yi kidnapping din nasu a hukunta su wannan shine abin da ake jira gwamnatoci su yi ba wai su kwashe almajiri a ɗakunan su na bacci su ce sun yi rescue ba da Allah da annabi a nema mana zaman lafiya dan Allah dan annabi kar a tura jama'a kai su bango akwai mutanen da jama'a ke ganin girman su a kasar nan wanda taba su yana iya kawo barazana dan Allah dan annabi a nema mana zaman lafiya mu dai ba koya mana tashi hankali ba ba koya mana zanga zanga ba ba amma ko baya nufin wai ba mu san yancin mu ba wallahi mun san yancin mu ne yan ƙasa
duk wanda yake rike da office a kasar nan doka ta bashi office din da kaida da dokoki da komai ba ya nufin a jama'an kasa ba su da amfani sai abin da yake doka ce ta bashi office doka ta ce ga yadda zai kowane ne ko makami ka gani anan dan sanda da soja doka ta bashi makamin ya rike kuma ta masa prescribing abin da zai yi da kuma iya limit da inda ba zai iya wucewa ba dan haka don Allah don annabi ne wannan zaman lafiya na jama'a mu masu son zaman lafiya ne ba mu son tashin hankali da fatan gwamnatoci za su lura da haka su ci gaba da taimaka mana wajen musu biyayya su ci gaba da taimaka mana cewa saboda mu samu a musu biyayya mu samu a bi doka da oda Allah kuma ya kiyaye gaba idan abun yana bukatan gyara gwamna yana da dama ya kira malamai a zauna da su a tattauna a tsayi da matsaya ba wanda ba zai bada hadin kai ba yadda za a gyara harkan karatu Qur'ani da harkan almajirancin nan a gyara shi amma ci an hana da ta Qur'ani mele ne ko waka muke son mu addace yancin mu ne fa kuma me muke son mu zama barantana kuma alqur'ani wanda ake gansa abu ne na aqida haka da Allah da annabi ne mana zaman lafiya a kasar mu muna son Najeriya muna so kuma ta zama a dunkule a matsayin ta na kasa baki daya kuma ya zama an bi doka da oda Allah ya kiyaye mana kasar mu ba mu lafiya zaman lafiya da kwanciyar hankali sallallahu alaihi wasallam baraka ala sayyidina